Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma shirin namu zai tattauna ne akan girmamawa ga iyayen miji. Tabbas wannan al'amari ne wanda yake da matukar muhimmanci kuma yana da kyau a nan wajen. Amarya ta tattare hankalinta waje ɗaya domin ta saurari wannan bayani mai matukar muhimmanci. Girmamawa ga iyayen miji a nan wajen ina nufin ba wai iya macen ba ko kuma iya namijin ba. Wannan ya haɗa da cewa shi ma angon ana jan hankalinsa a nan wurin da ya zama cewa yana girmama iyayen amarya. Tabbas idan an ce wannan auratayya ta riga ta haɗa a tsakanin ango da amarya ko kuma miji da matarsa, ya zama wajibi girmama iyaye wa juna. Yana da kyau amarya idan Allah ya haɗa ta zama da iyayen miji, la'alla dai duka biyun suna raye ko kuma guda ɗaya ne yake a raye, la'alla macen ce ko kuma namijin ne ɗaya daga cikin iyayen ango kenan. Yana da kyau amarya ta tsaya ta tattare hankalinta waje ɗaya domin kyautata musu, domin kuwa su ma wa'annan iyaye na mijinta, amarya ki sani cewa su ma fa wa'annan iyayenki ne, kuma idan kika tsaya kika kyautata musu yadda ya kamata, wannan kyautatawa za ta yi tasiri matuƙa wajen yadda shi ma mijinki fa zai ringa kyautata miki a karo na farko kenan. A karo na biyu kuma ba iya kyautata miki kaɗai zai tsaya ba, ke ma yadda kike kyautata wa iyayensa to haka zai yi iyaka bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa shi ma yana kyautata wa iyayenki. Domin kuwa akwai wata karin magana da Bahaushe yake cewa abinda mutum ya shuka shi zai girba. To tabbas muna jan hankalin amarya da ta zage dantse wajen kyautatawa iyayen mijinta idan Allah ya haɗa ta zama tare da su. Idan ma kuma dai ba ta tare da su, to ya kasance akai-akai takan samu lokaci domin ta kai musu ziyara domin girmamawa da kuma kyautatawa. Hakan zai sa shi ma ango ba zai manta da naki ba. Muna muku fatan alheri. Ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu a nan gaba.